Ko kun san shahararren zakwakurin mawakin nan wizkid yana ɗaya daga cikin manyan celebrities na duniya wanda suka samu kuɗi a shekarar 2022. Ku biyo ni cikin shirin za ku ji abin da ke tafiya. Wanda aka fi sani da Ayo Deji Ibrahim Balogun, an haife shi 1990, yanzu yana neman shekara 32 kenan. Yana rayuwa a Sudan, short stories a sama. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙa celebrity wanda suka samu fans a duniya a shekara 2022, kuma ya tara kuɗi kimanin naira biliyan 2 da wajen 800 dai haka, wanda ake kira a dala miliyan 4. Wizkid yana ɗaya daga cikin manya-manyan celebrity wanda kuma kowa ya san wizkid haifaffen ɗan Najeriya ne kuma babban celebrity ne. Kuma wannan shine kaɗan daga cikin show ɗin da ya yi a ƙasan American. Yanayin fans ɗinsa da ku gani har kuka ma ake a kansa. Kuma kowa ya san dai mahaifin wizkid musulmi ne, sunansa Ibrahim. Ga na yanayin fans ɗinsa, ga yanayin fans, ga shi nan wannan shine show ɗin da ya yi a ƙasan American. Wannan shine namban yabo da 'yan Najeriya mu manya-manyan celebrity suke takawa na kudu. Ka duba ga wata baturiya har kuka ma take a kansa. Tukun kaɗan daga cikin nasarori da 'yan Najeriya mu muke samu. Wannan nasarar shine ke birge ni, ke sa ke ƙara san Najeriya sosai. Wannan kaɗan daga cikin show ɗin da wizkid ya yi kenan. Ga nan kimanin kuɗaɗensa da ya samu a cikin wannan shekara ta 2022, naira miliyan 4. Wizkid ya siyi wani kayan aiki wanda duk duniya babu wanda ke amfani da wannan kayan aikin studio, wanda aka fi sani da wizkid. Wizkid an san irin wahalhalun da ya sha a harkan waka na zaga garuruwa na Najeriya state da ya bi na Kano. A nan ne har ya je haɗu da Bobby High, suka yi aiki da Bobby High, kowa kuma ya san Bobby High shi ma dai yawan celebrity ne na kudu. Wannan dai bamu sani ba, a'a tsakanin sa da wizkid din wannan dai bamu san ya yanzu tsakanin sa yake ba. Yanzu wizkid ya taka wani matakin da yanzu a duniya yana ɗaya daga cikin manyan celebrity na duniya, wanda yanzu a duniya ake ji da wizkid, wanda yanzu ya kai darajar da idan ya fita a ƙasar Amerika yana da rana ta musamman a shekara, wizkid day, wanda ake yin show, wanda gate pass ɗin da muka yi lissafi a kuɗin Najeriya kai wajen naira 350 iya gate pass ɗin shiga. Wizkid ya taka manya-manyan matakai a ƙasashen duniya. Wannan kaɗan daga cikin da Allah wanda bai mana subscribing ba, da je mana subscribing a cikin wannan channel ɗin, za mu kawo muku ci gaba.